Tofa wata sabuwa. Yanzu wani matashi ya tafka rashin imani a jihar Bauchi, inda ya banka ma budurwarsa wuta ta ƙone har lahira. Sai dai kafin ita wannan budurwa Allah ya mata rasuwa. Lallai rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta tattauna da wannan budurwa kai tsaye domin ta ji shin menene ya haɗa ta da wannan saurayi har ya kai ga yi mata irin wannan aika-aika. Sai dai ita budurwar ta fito fili kuru-kuru inda ta yi bayani cewar lallai suna tsaka da soyayya da wannan saurayi, to amma kuma daga baya sai ta fahimci ya ci amanarta, inda ta kama shi yana waya da wata budurwa, inda kuma sanadiyar haka ranta ya ɓaci, inda take yanke ta je ta so fetur, wanda kuma ta yi yunƙurin kashe kanta. To amma sai dai kafin ta sama kanta wannan fetur, saurayinta ya karɓa, inda gaba ɗaya ya bulbula ma jikinta wannan fetur, sannan kuma ƙyasta mata wuta. A ƙarshe dai wannan budurwa ta ƙone. To bayan an yi haka kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi yanzu haka sun ce sun cafke wannan matashi uban taɓargaza. Abin da zai baka haushi shi dai rashin imani a ƙasar nan tamu Najeriya kullum ana son a ga yana raguwa ne, to amma kuma abin ba raguwa yake ba, kullum abin ya ta ƙara gaba ne. Domin a cikin satin nan lallai an samu wani shi ma matashi wanda ya haiso fetur ya watsa ma mahaifinsa, take yanke shi ma ya ƙone mahaifinsa har lahira, wanda shi ma mahaifinsa kafin ya ida mutuwa ya yi bayani cewa lalle ɗansa ne ya kunna mishi wannan wuta. Ya ce kuma ga kalan kayan da ɗan nasa ya sa a wannan lokaci, shi ma ɗan nasa ya samu wasu muggan raunuka a jikinsa sakamakon shi ma wuta ta kama shi. To inda ya je asibiti kenan a duba lafiyarsa, to a ƙarshe kuma sai ga 'yan sanda sun dira wannan asibiti inda suka fara bincike bayan sun kama shi, inda ya tabbatar musu cewa lallai shi ne ya ƙone mahaifinsa. Amma dai har yanzu 'yan sanda ba su tabbatar da shin menene mahaifin nan nasa ya masa ba, wanda dai gashi kowa san cewa 'yan sanda kullum suna bayani duk irin laifin da aka yi maka kaka kuskure ka ɗauki doka da hannu, lalle ka tabbatar wannan mai laifi ka kama shi, in kuma ya fi ƙarfin ka kira 'yan sanda. To sai dai mutane da dama wani lokaci suna gani idan an musu laifi kafin su ce yanzu za su kira 'yan sanda su kawo musu agaji, wannan mai laifi zai iya guduwa ba tare da ɓata lokaci ba. To shi yasa wasu suke ganin lalle da su tsaya kiran 'yan sanda, to kwanda in sun samu dama kawai su ɗauki doka da hannu ko kuma su tashi su kare kansu, domin dama kowa san cewa dokar ƙasar nan tamu Najeriya ta baka dama duk wani azzalumi da zai zalunce ka to lalle ka tashi ka kare kanka. Kuma doka na addinin musulunci shi ma ta baka dama lalle ka tashi ka kare kanka. To sai dai mafi yawanci wani lokaci idan azzalumai sun zo za su zalunce ka, in ka tashi za ka kare kanka, su 'yan sanda su ne za su fara baka matsala, inda za su ce lalle ka kare dokar ƙasa, cewar lalle ka kama mai laifi ka kashe shi, wanda kuma kai idan ba kama mai laifin nan ka kashe shi ba to shi fa kashe ka zai yi, kuma idan ya kashe ka za ga 'yan sanda ko jaje ba su zuwa gidanka. Domin yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kowa sani cewar kullum ne sai 'yan ta'adda sun kama mutane sun kashe su, wanda kuma za ga wani gurin ko 'yan sanda ma zuwa gurin lalle ba sa iya yi, wanda kuma yanzu saboda tsabacin amana da 'yan sanda suke na ƙasa, ko zuwa kai kanka ka kai musu ƙara kace lalle an maka aika irin haka, sai ka ji sun ce lalle sai ka ba su kuɗi ne sannan za su yi rubutu. Wani lokaci kuma in wai ka ne ma ka sace za a yi tracking sai sun karɓi ɗumbin dukiya a hannunka sannan su maka wannan tracking ɗin, wanda kuma lalle su 'yan sanda ana kiran su da ɗan sanda abokin kowa. Amma kuma ina ganin wannan kalmar ba daidai ne ba, domin babu ta yadda za a yi lalle idan har mutum abokinka ne lalle ka kawo mishi wani uzuri ya ce sai ya karɓi kuɗi a hannunka, wanda kuma kowa san cewa jami'an tsaro gwamnati ita ke biyan su, kai talaka babu inda aka ce lalle ka biya su, wanda kuma ko da wani lokaci in mutum ya kai da ƙara sai sun karɓi cin hanci a wajensa, wanda kuma cin hanci da suke karɓa sun san kuɗin wuta ne suke ci, domin dokar ƙasa bata ba su dama su karɓe shi ba. Ko shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya daga cikin dalilin da yasa kenan ya fito wannan mulki a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma ya zo ne a wannan lokaci ya ƙi cin hanci da rashawa, amma kuma a ƙarshe lalle bai samu nasarar ya ƙi cin hanci da rashawa ba, wanda kuma wannan cin hanci da rashawa kullum ƙaruwa yake. Domin yanzu zaka ga duk wani abu zaka yi a ƙasar nan tamu Najeriya babu wanda zai maka wannan abun dan Allah, a'a sai dai ya karɓi ta dukiya a hannunka ko kuma ka bashi wani cin hanci, amma in dai lafiya ƙalau ne ba zai taɓa yi maka wannan abu ba. Kana gani yanzu ko aikin gwamnati kada ke nema, in dai baka da hanya, to wanda yake da hanya a wannan aiki na gwamnati sai ka ɗauki ɗumbin dukiya ka bashi, wani lokaci sai ga ba aikin zai nemo maka ba, dan fara ka zai kawai in ya karɓi wannan kuɗi zai cinye wannan kuɗi ne, sannan kuma aikin da kake nema ba ka taɓa samun aikin nan ba, wanda kuma daga baya sai ga mutum sun shiga shari'a da wanda ya zalunce shi. Haka tana faruwa a ƙasar nan ba su ɗaya ba su biyu ba, wanda ma da a ce yanzu idan mutum ya karɓi wannan cin hanci to lallai zai maka hanya aikin da kake bukata, kuma a ce lallai ka same shi cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba, to kaga wannan da sauƙi.
wata rana duk abin da ka kashe za ka mai da shi har ka zo ka samu riba. To amma babban bacin ran shine wani lokaci kai ka zo kana neman aiki baka samu aikin ba, sannan kuma na abin da ke hannunka a ce an karbe maka. Domin duk mai bibiyan shirin Burkita Family kullum zai ga yadda jama'a suke yawan kawo ƙara, mafi yawanci an zalunce su. Wani lokaci sai san aikin gwamnati sai wani ce lalle zai basa hanya a sama musu wannan aikin gwamnati ka bada miliyan kaza, wanda kuma sai ga mutum ya dauki wannan kuɗin ya bayar, ashe kuma wanda ya maka wannan magana shi kanshi dan damfara ne, bai da hanyar da zai isa ka aikin gwamnati, shi ma wannan ya isa shi, amma kuma saboda tsabar sare kuma sai karɓi aikin ka wanda kai kana cikin matsala, maimakon bai tausaya maka ba kuma sai ƙara jefa ka cikin matsala. Abin da ke faruwa kenan, shi yasa kake ganin lalle fitintunu sun yawa ko da lokaci. Kuma in dai mutane ba su rike gaskiya da amana ba, to lalle wahala fa na rayuwa yanzu aka fara shinta. Amma duk wani abu da mutane za su yi lalle su tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ne ba ƙarya ne ba, kuma su tabbatar cewa ba su zalunci kowa ba. To in aka haka, in Allah ya so da za ga an zauna lafiya ba tare da an samu wata matsala ba. Amma mafi yawanci kin Allah shi ke da mutane, mutum ya san cewa abu kaza fa in yayi shi ba daidai ne ba, ga abin da ya san cewa in yayi wannan abin shi daidai, amma kuma sai kin sa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Assalamu alaikum, sunana SP Nafiya jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandar jihar Bauchi. Bai Allah ga kina ganki a bangaren emergency na asibitin teaching hospital ta ATBU, jikinki ko ina a kone. Farko za ki faɗa min sunanki? Sunana Maryam Babangida. Babangida, a wani gari kike? Jiya da local government. Ok, jihar Bauchi. To me ya faru? Daga farkon soyayya ta da shi kuke so ko kuma abin da ya faru yau? A yanzu me ya faru yau na ganki a wannan hali? Don mun kama wani yana hannu mai yanzu, ana zargin shi ko yana da hannu akan wannan kuna da magani a jikinki, wanda ga shi nan ko ina a jikinki a sale. Saurayi na ne shi. Shi ya sa miki wutan? A'a. To ya aka yi? Bayan sallah, dama ban san ko yana da wani nufi a zuciyarsa ba, ko kuma ko na ɓata mishi rai bai gaya min ba, ko na mishi wani abu a ƙasa da bai faɗa ba. Bayan sallah na ga chat ɗinsa da wata budurwa. Kafin sallah na kama shi da budurwa. An na canza sukurutun wayansa, nan ma muka yi faɗa har ya buge ni, muka yi kamar mun rabu. To me ya faru yau kawai saboda jikinki baki lafiya, karki magana da yawa. Yau abin da ya faru yau kawai har kika samu kanki a wannan yanayin, waye miki? Na je ni yau inda azahar gurin abokinsa na fara zuwa. Na ce mishi Habib, me ya faru? Gaya mun abin da aiki ya faɗa, saboda jiya na je ya mun korar kare. Ya ce ta ni kuma ba na so in zauna a gidan yan uwana saboda san na zo ba. Sai na je ni kan titi na kwana a tasha, sai na dawo yau da safe, sai na samu baya nan, sai na tsaya har azahar ko ya fita ne ko bai fita ba. Sai na je wani waje na dawo, sai na ga da azahar yana nan, sai na fara zuwa gun Habib. Sai na ce mai aiki ya ce maka jiya? Sai ya ce min shi ya ce mishi ya rabu da ni. Sai na ce mishi to wani laifi na mishi? Na san kawai faɗansa da budurwa da ni, da ma a waya muka yi abu kar ya kawo ba zai ce ya rabu da ni ba. Sai ce shi dai ya rabu da ni. Da ya kira shi ma suna magana, yake ce mishi jiya ko na isa gida na kwana lafiya, kashe mishi waya yayi. Sai na je na same shi, da na je na same shi yana zaune, sai ya ce me kika zo yi? Sai na ce na zo magana da kai ne, ka yi haƙuri ka fito. Sai ya share ni ya je ɗaki, na sake ƙwanƙwasa mishi, na ce don Allah ka fito, wannan ƙunar ni ne nan na ƙona kaina. To da me kika ƙona kanki? Ni dai na san na siyo fetur, amma kuma ban san ya aka yi wuta ta shiga jikina ba. Ni in na fushi dama ina da aljanu, to ban san ya aka yi na kama da wuta ba. Amma dai kin san kin sai fetur? Na san na ce. Wa zuwa miki fetur ɗin, ke da kanki ko wani? Ni ban san ni na zuba ba ko wani ne ya zuba mu, amma tabbasan da in sai fetur ɗin ma ina cikin fushi. An na ba da kuɗin lemu na a gurin. Wa ya saya? Ya sunan saurayin kin? Ahmad Ibrahim Shehu. Ahmad Ibrahim Shehu, amma ba kuma shi ne ya sa miki ba?
Ni ban san wa ya samu ba, ni dai tashi yanzu na ganna asibiti. Lokacin da kike rike da fetur din zaki iya tuna na ƙarshe kina kusa da shi ne ko nesa da shi? Muna kusa ne, suna taɗi yana ta masifa. To amma kin saya fetur da niyan dan ke sa ma kanki wutan ne? Ban saya ba saboda me zaki da shi da kika saya? Kawai na saya ne saboda in gwada shi. Na ce mishi dan Allah ya yi haƙuri. To yanzu dai baki zargin shi da sa miki wuta? Ba na zargin shi. To muna fatan da ƙara miki lafiya da kuma ba da shawarin ko me yayi zafi a riƙa miƙa wa Allah. Ba na zargin shi, amma sai dai ya toke mun haƙƙina da yawa in bai aure ni ba. To Allah baki, Allah tabbatar da abin da fi zama alheri. Amin ya rabbi.